Salamu alaikum Hajjaju, ga wani yaro nan ya ɓata, shine na karɓe sa na ce zan kawo miki shi gida zuwa kafin nan a gane iyayen shi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Abdul Aziz, ka rufa wa kanka asiri, wannan dan mutum ne aka gaya maka da karkawa mawa. Na rantse da Allah idan ka shigo Abdu, kai ma magana kake, ka je ka kai shi gidan mai anguwa sabo fa. Ka kai shi fa gidan mai anguwa sabo, ni na ga maka kar ka kwaso min wannan aljani ka kame cikin gida. Abdu, ni kan lafiyanka ya bata ka kawo shi gida kafin a gane iyayen shi, bura ubanka dan cin durun uwa. Ha. Wallahi Abdu, ka shigo gidan nan da yaron nan, Allah daga kai har shi za ku bar gidan nan. Ina ma ka same shi tukunna. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah, yaron nan kana da karambani, na rantse da Allah. Ka fa kai shi gidan masu akwai, ka sake shi ya tafi fa. Ta. Sun ki karɓansa ne fa Hajjaju, ni kuma shine nace bari